bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam in ta bayyana wa abin fita ta akan maganar kowane mutum a duniyar nan. Abdullahi ibn Umar ya kasance da tsanin bin sa ga sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sananne ne shi. Tirmidhi ya rawaito an radulan min ahli sham, wani mutum daga mutanen sham. Sa'al Abdullahi ibn Umar ya tambayi Abdullahi ibn Umar an at-tamattu bihi ga tamattu'i da umra zuwa ga haji. Faqala halalun, yace halalce. Faqala shami inna abaka qadna ana aywa banka ya hana wannan kuwa, wato yana da Umar kenan. Faqala Abdullahi, sai Abdullahi ibn Umar ya ce ara'aita in kana abiyan ha anha wa sana'aha rasulullah, a amru abiyata wa amru rasulullah, idan ubana yana hanawa kuma alhali manzo Allah yayi umarnin ubana za a bi ko umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajul, sai mutumin yace masa bal a amru rasulullah, ai umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi. Faqala to laka sana'a rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Faqala tamattu'i halal ne a cikin shari'a. Annabi ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.